Hello viewers, it's your girl Sadiya Haruna. So, yau ina so muku takaitaccen bayani akan kayan mata da kayan maza. Akwai wani yana tare da matsala amma ba zai iya faɗa ba. Akwai wata tana da matsala amma ba za ta faɗa ba. Wani irin matsala, wato matsala ta saduwa. So idan kina da shi koko kana da shi, ka garzaya ka bi wannan Instagram handle da zan sa a karkashin post ɗin nan, ka bi ka mata bayani koko ki mata bayani wani irin maganin mata kike so ko wani irin maganin maza kake so. Insha Allah, you will never regret using her product. Her product is very good. Yes. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Idan ma matanka tana maka complain ne, idan ka bi wannan Instagram handle sannan ka je ka gaya mata damuwanka, babu complain daga yanzu. Idan ma mijinki yana baya jin daɗi ne, no more complain.